game da batun sarkin Yarbawa ne ai mutanen gari sun fitar da mu amma yana da al'ada ne sarkin Yarbawa sosai za mu faɗi da can sarkin Yarbawa ya ishe mu shi ne a tashi ba sarkin Yarbawa bai son ya ga inda ran mutum ke batawa sarkin Yarbawa yana da wani al'ada da yake yi ina jin malum masu za su faɗi wannan ba ni zan faɗi in ya ji wani abu game da batun malumma wallahi bai kwana in kuma ka gaya mai ba shi wurin fa ya fi ka san shi ya tashi ta yi saboda sarki Yarbawa muka ce za mu faɗi al'adu da ababen da yake mafi martaba da ba mu kare ba amma duk yawan gaisuwar da a samu aka ce da Allah shi ya ba shi dama mutane su san shi aka san halayen shi kamar cikin jawabin sarki Yarbawa da zan yi zama tilas zancen sarki Yarbawa karatu ne da hukukan nan da muka ya kamata mun gaji zancen sarki Yarbawa mu gane lamarin ko mu gyara halayen mu don mun gari ya ishe mun jawabin da aka faɗi gari ya ishe ko yana da kyau in ka ji mamaci ya mutu ka gyara lamarin kamar da maluma ke cewa halayen annabi amma ai musa annabi amma mun san sarki Yarbawa mun san Yarbawa halayen annabi halaye na annabi za mu san daga cikin halaye sa wancan ladi da muka je muka da karfuwan sarki sauki bayan mun nada mun kare akwai ababa na gari da za a yi cikin al'adar sarki Yarbawa kenan muka zo za mu zo mu daura aure gidan Alinu gidan baban mu Alinu mun ina bin bayan shi da mota sarki na sayawa sai sarki ya fi da rawanin shi ya bar alfar bayan sa cikin mota sai wannan ya zace me waziri ya zace me sarki ba ga abin da sarki yayi ba sai ce kare shi na bi shi sai sarki ya zama cikin taro mu fada za ka fi da rawanin ka ka aje shi ce sarki ba amma shi ba sa mutuwa ba sa ma sarki mutuwa ba wannan tabbatar mana bawan Allah to magana na biyu na karshe da za mu gyara kansa mun je a duk cikin karshe fa ya ce sarki ba ina so ga maka magana yau kwana uku amma ina mantawa yau na sun ce to sai sarki yana mai kamar sai wani tafiya amma ba sai da zani ba sai ce za ka yi tafiya na ce sarki ina so tambaye kamar a cikin mota muna sai ce da muka fito haji muka zo ka gyara fasfo sai ce fasfo ta ce a shi da za mu je zai ina so ka take fara ko ba batun wannan ba da shi ko da America ko sarkin barku ba wannan ba yanzu ya kamata ka gaya maka jiki na ke nuna min kamar sai tafiya ina jin shi jiki na sai ce wani wuri wallahi ba sai mu je mun kai zai hajji ne sauka sai ya kama nuna ita sarki ka ji abin da na gaya maka nan sai na ce na ji ko zancen gaskiya ne sai ce ni ba ka bani dama in zai yi tunani shi na ba ka labari ka yi tafiyar nasa ba ka yi ba nasa sai ce ko shi ce kaga wannan abin ba mu ji tsoro ba sai da muka ga sarki ya rasu daga kan wannan abin ya shafi amma a musulmi ko me ya zo maka kana tawakkali da Allah saboda kake so kai wani abin da ba so amma ni shawara na da jama'a duk gaba da yana da sarakuna nan da martaba sarki ko Allah ya saka mai Allah ya saka mai sarki al'adar sarki duk sarakunan da ke zaune nan wallahi sarki mai tawakkali shi ne martaba sarki ba bai da cewa sarakunan da duk ba bai da cewa kowanne shi saboda shi duk kokarin jama'a mu gyara lamarin sarki ya rashi amma jama'a su nuna mana sarki bawa We are most grateful for your time. His Excellency John Dramani Mahama, the former president of Ghana. Excellency, thank you very much. Thank you.
Don't give anybody charges money for likewise, all our chiefs, local chiefs, and the Lord not chiefs who are here, please. No one able to be straight up there. Please. Thank you very much.